Bam bam, da bam bam, bam bam, da bam bam, bam bam, da bam bam. Namu nasu da bambanci, da bambanci. Da na buga fan ku tantance, ku tantance. Ni ake bani zaman banci, na fi son tara 'yan canji. In ji alat a kowane kuma banki, kuma banki. Ana batun kuma 'yanci, ido bari fa batun barci. Kana kwa neman 'yanci sai ka jure wahala da duk kunci. Baka da shi ba me baka, shi yasa ake na tasa. Babu tun kuma in kasa, ni rabo na zallasa. Da bambam, bambam, da bambam. Su fa ku duba lokacin ba mu da shi, sai sun ci tsoka su ba mu kashi. Yanzu Allah ya yi mana shi, a rayuwar kwa na ɗau darasi. Gashi fa naka amma fa da shi, kai kwa kana a cikin hadari. Ba maraya sai rabo, ban da shi zan tai in yi da ko. Tunda na tashi na gane, wane ba ta wane. Da na wani baka tashi, da naka sai gari ko ya waye. Shi yasa faya na dage, su fa ya ci kai ma dai ka gane. A ba rayuwar yanzu fa ƙarya ce, in baka da kuɗi baka kaya ne. Ana ma kallon wawa ne, wane, wane, bata wane. Tuntuna ai kuma mun waye, tashi gaye barkwanci. Nemi kashi ne inci, domin guje mawulakanci, domin kare kwa mutunci. Inci, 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 ga 'yan canji su ban baka su kuma sai kunci. Yanzu kuɗi ne mutunci, in baka da su a ci ma mutunci. Kana da su kake fada aji, ko ina zaka ka ja ku aji. Da sun gane ka su ce alaji, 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 ka ja ku aji. Gun neman naka kokar ka gaji, nema tara sai ka ja ku aji. Wahala na da ƙarshe kwanace, daɗi kuma na da lokaci. Su babance ka bani bani kwanace. Da bambam, bambam, bambam.